Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasararsu a bangaren rayuwa a Afirka TV3. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A karo na biyu, kamar yadda shi Malam Umar ya magana, wannan kungiyar jaririya ce. Amma kasance wata jaririya baya nufin kuma ba za a samu nasarori ba. Abinda muke kallon nasara shine, babban nasarar da muka samu shine fahimtar da al'umma suka yi wa tafiyar tamu da kuma bawo da kansu su shiga cikin tafiyar, shine babban nasarar da muka samu. Kuma duk tsarin da muka ɗauko, Allah ya taimaki mu mun samu mutane wanda suke jajirtattu kuma ƙwararru a duk inda ka ɗauko. mu da muna tunanin misali za ka ɗauka muna da ƙarancin kaza, uke zami kaza ta ya zami, amma sai ka ga ana zuwa sai ga an ce wane ya yi kaza, in ka zo ka ɗora shi akan wannan tsarin zai ma abin, sai ga ya yi abin, sai baka taɓa tunanin maka da irin wannan resourceful mutane a cikin community din ba. Shugabannin al'umma na garin gaskiya, musamman wanda suke shugabanninmu na sarautu, sun karbi tsarin nan yadda ya kamata, kuma suna goyon bayan tsarin sosai tare da addu'ansu da kuma goyon bayansu a matsayinsu na wanda suke za su faɗi magana su tsawatar. Sun karbi wannan tsarin, kuma matasan kansu farkon fitowar tsarin an ta hayaniya da surutu, ai wannan siyasa ce, zuwa aka yi a yaƙiwa ne ko a yaƙiwa ne, yauwa har ana pointin mutane kala-kala a cikinsu, ana cewa ai takara za su kaza. To daga baya alhamdulillah mun yi kokari muna ta yi wa mutane bayani, har ya kasance a Facebook ana ta kace na ce, sai daga baya mu gano cewa ai bai ma kamata mu dinga ba da ansa ba. Abin da ya kamata mu fokusin shine mu dinga tallata ga abin da muke yi. In mutum ya surutun sa karma mutum, saboda zai zama kamar yawa to gara mu channeling energy mu zuwa ga abin da muke yi. To a hakan alhamdulillah su wannan abubuwan da ake ta yi ma a Facebook sun ragu ma yanzu, ba ma abin fiye maganin sa ba. Mutane yanzu waɗanda suke yakar abin ma yanzu da mutum ya zo ya same ka ai kaza ana mai bayani sai ce kuma in ya kalli mutanen da suke ciki, yawanci magana ta gaskiya wanda suke cikin tafiyan nan, shi yasa wasu na farko matsalar da aka fara samu aka ce ai tafiyar ta yan boko ce. Wadda suke ciki za ga mutane masu aikin yi, misali wadda suke koyarwa a jami'o'i, wasu suna aiki kala-kala da wanda za ka ɗauka kana kallon mutum ka san ba mutum banza ba ne. Yawwa, kuma kamar da muke magana masu sana'a din nan, mutane ne wanda suke ko a cikin gari ana mutunta su, an san mutane ne manya masu sana'o'in su, suna ɗaukar nan wasu ma, kuma a gansu a cikin tafiyar. To wa'annan mutanen masu ilimi da masu sana'a da mutane masu faɗa da suka shigo cikin tafiyar, gaskiya wannan mu shine nasarar, babban nasarar mu fahimtar da jama'a suka yi mana, kuma da addu'o'in da muke samu shine insha Allah. To Malam Umar Bara, da ban sani ba ko kana da wani tsarin bayani da zaka yi anan kafin zai tambaya ta gaba. Kamar yadda yake faɗa maka, zaka ga cewa abu ne ya fara daga mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum hudu, har ya tafi mutane sun fi 1000 kaza. Zaka ga cewa abu ne wanda yake in dai ba albarka da Allah ya sa a ciki ba da kuma kyakkyawan manufa da ake akanta, wato karɓar sama abu ne mai wata wahala. To wannan ba karamar nasara ba ce ba, kuma ganin mutanen da suke cikin wannan abun sai sa mutane sai hankalin su kwanta cewa ai wannan al'amuran da suka kawo ai ci gaba ne, tunda da yawan suka kalle su cewa suna da abin yi, ba za su ce a tara musu iya su abu kaza ba da sauransu. To amma kamar yadda ya faɗa, babban kalubalen shine akwai mutanen da suka ji a ransu cewa a cikin waɗannan mutanen da suke wannan abin, wanda suke da damar zama duk wani abu da ake bukata a zama a wannan community din, wataƙila ƙudiri ne na zama siyasa ko wani abu, sai suke sawa a ransu cewa ai wane da can na san baya tare da wane da yake shugabanci yanzu, da haka wane ya zo ne saboda ya yaƙi wane. To kaga duk wannan alamu ne wanda suke nuna cewa wannan shine irin ayyukan da muka zo mu yi wa mutane, mu wanke musu tunaninsu, ya zama cewa za mu zama al'umma ɗaya a san da muke son mu saka garin mu akan wurin jadawalin ci gaba mai ɗorewa. Sai muka ce musu to mu muna da ka'idoji, muna da wasu values da muka ba kanmu. Duk wanda ya je ya ci mutuncin shugaba ko ya zage shi ko ya abu shi, to ka tabbatar ba dan cikin mu bane ba. Mu wannan shine abin da muka ba kanmu tsari, domin mu haka muke yaƙa, muke son mu saka wa mutane akan tarbiyyar yi wa al'umma hidima da kuma yi wa shugabanni biyayya da lalacewar su.
sannan ka da ma'ayar shugaba ba sai ka zage shi ba sai ka tabbakin sa ba dan da ka zo ka dangwala masa ƙuri a sai ka fasa wannan kawai shine abin da muka yi dan mutane za su hau kansa sannan abu na biyu kuma da mutane suke ƙara kallon mu da shi shine ai da yawan mu sun shigo ciki saboda suna son su cimma wata manufa ta siyasa sai ta yake nan sai muka fuskanci cewa ai ita kanta siyasar ma an mugana mata zato tunda in ka ce wannan ɗan siyasa ne ko siyasa zai yi sai siyasar abu ne mai munin ayi amma abin da muke faɗa shine in har sun yadda cewa wannan abin da muke yi na kawo ci gaba tabbas ya amfani al'umma da za ta zo nan gaba ma to menene zai sa su damu kansu akan abin da muke yi sai muka gane cewa kai mutanen da suke ganin cewa ai in wani i zama kaza ne a cikin wanda zama ya rike wani mukami na siyasa za su dinga jin cewa a ai shikenan sun mutu sun lalace hanyar samun abincin su 3,000 su 5,000 su ta kare don bura ka bari su yaƙi wannan abin akan mutum 5,000 din da zai samu gani iki ya gwammace izo ya yi abin da zai amfani na bayan su za su zo nan gaba sai muka ce to mu ba ruwan mu duk mutumin da ya magana ya zage mu ya waye mu sai masa addu'a mu ce Allah ya shiryar da shi kuma mu ci gaba da cewa kan abin da muka dubo sai abu na uku wanda yake shine babban kalubalen shi wanda muke ƙara fuskanta za ka ga cewa tun da ka haɗu da mutane da suka zo daga al'umma daban-daban wani sai ya ce ai shi wannan ƙungiyar bai da ita ba saboda ai ba ɗan mazaɓarsa wani ya ce ai shi bai da ita ba saboda ai mazaɓar masu ce ai ba ɗan unguwarsa abu ne za a ɗauko shi za ka fara gina shi kana buƙatar mutumin da ya yi da irin abin da ka cewa tabbas zai kawo ci gaba kuma yana iya hango irin abin da kake hangowa na ci gaba dole da shi za ka fara mu'amala sai lokaci zai iya baka dama ka gane cewa wani ma yana da abu kaza wani ma yana da abu kaza wani kamar malam Muhammad Hadiya ai hanya muka tsince shi kuma ya zo zama active member a ciki ba da shi muka faro da tun daga farko ba amma ya zo zama cewa a cikinsa ma ya kusan mu da yawa saboda shi ya zo ya gwada mana cewa yana da wani talent da mu ba mu da shi ma sai muka ce to mu matsa mu ba shi kuɗi tunda mu ba son muke wai mu tabbata a shigo idan ka kawo abubuwan ci gaba mu abin da muke so shine kai mu ba da platform din da idan aka zo za a kawo ci gaba kai garin mu ci gaba kowa ya zo ya ci gaba so kuma abin da wannan abin da muke na kawo ci gaba siyasa ne ka kenan wannan yana nuna maka cewa nan gaba ma in muka ce siyasa zamu fahimci siyasar da kyau kenan ya kamata ma kamata siyasa ta kawo tabbas ba su barware ba tabbas har haƙƙin shugaba misali kamar abin da ya gaya maka mun ce za mu kirkiri aiki ga matasa wannan kuɗin mutum ya je ya koyar graduate ne ka ba shi 3,000 5,000 wani abu ne a gurin safa tunda baya aikin komai ya tsaya baya aikin komai ka gane to amma sai ga irin wannan abubuwan ya ka kawo wani ci gaba ana tsarin wai ai wannan abin da kake siyasa ne kuma wannan siyasa ce mun jima muna yi kuma wannan wai dan community ɗinka ne kuma shi a tunaninsa kawai ka zo ka kawo kuɗi miliyan kaza ka gina aji ka yi waye ai inda a ce gini shine ci gaba da kafin mutum ya zo ma duk babu space inda zai zo tsuguna dan adam din sai ya maka tunanin da yake ganin cewa zai iya kawo maka abin da zai ciyar da ganin ka gaba kuma zai amfani da garuruwanka da suke kusa da kai ma to idan wannan tunanin ai shine abin da ake bukatar su kansu shugabanni su to ka zo kana taya su rage musu aiki kake yi amma wani kuma yana zuwa yana yakar su saboda su kuma shi bai san cewa shi shugaban ma da yake magana kansa kuma shi ya da abin da kake cewa ci gaba kake kawo ba shi a ga kake ka dinga kula irin waɗannan mutanen ko kuma kana biya musu ai ba ta lokacin kake an yi gwagwarmaya an ga abubuwan da suka fi waɗannan kuma ba su kai ka ƙasa ba kuma baka fasa cimma abin da kake son ka cimma ba mu yanzu abin da muka sa gaba shine mu ga cewa duk wani maraya ya zama mai da gata insha Allah duk wani maraya ya zama cewa in an mutu za a yi takaice rashin iyayensa amma ya zama yana da gata zama duk wani matashi ba zai dore da sai an bashi aikin yi bai zama shine zai samar da aikin yi sannan ya zama cewa duk shugabanninmu hankalin su karkato cewa ga abin da shugabannin suke nema a ka samu tsari kai fitin din shi in place duk shugaban da dole ya bi tsarin ka in har ba zai yawanci shugabanni da suke wani abubuwan ai mutane ba su san kansu ba shi yasa ake musu irin wannan abubuwa kaga sai amfani da misali rashin jahilcin mutane sai amfani da su abin da bai kamata to akwai wata ma ka san akwai rashin jituwa tsakanin dan boko da ba dan boko ba wanda ya cewa wannan ai dan boko ne a rasa ji iki ai wannan ji iki ya fi kowa ba haka bane ba amma
in ka bari irin ayyukan da muka faro muka dauko in ka ga cewa sun nuna cewa wannan tawa da iya yan boko da ke taimakawa ko wai yan boko ne sai da wannan manufa sai ka zo kai wannan magana to amma ba wanda yake biyan ka ba wanda yake ba ko sisi kuma idan misali siyasa za ka yi ai ci gaba kake son ka kawo don haka ta haka zai zama laifi ka kenan mutane suna da jahilcin menene siyasa ko ba a fuskanci me siyasa ba so wannan abubuwan za ga cewa dole sai ka yi haƙuri da su kuma domin sai ka dage ka wayar da matasa kai abin da sami ke cewa matasa mun da cewa matashi baya tunanin tara kuɗi yi kaza matashi ya bar tunanin cewa ya za a yi future sa ta yi kyau ta zama kaza to za ga cewa along the way na kai making future ɗinka ta zama ta yi kyau dole sai ka taimaka wa mutane along the way domin in ka taimaka wa mutum daya shi kuma zai taimaka wa mutum daya shi zai taimaka wa mutum daya shi zai taimaka za ga cewa sai ka kusan kowa ya samu irin wannan taimako zai faɗaɗa sosai to amma ka tafi ka ji a ranka cewa ai kai kawai saboda wane shi ne kawai har abada wane shi baya son ci gaba ko kuma wane ai an yi abu kaza ba daidai bane ba haka muna nuna nawa kan mu zato to wannan ɗabi'ar ita kanta ai ba karamin da kasu take kawo harkan ci gaban a gari ba Najeriya ma gaba ke ba ai kusan ma kasashe da yawa musamman na Afirka da bamu da abin wani lokaci to ni na fara daga Wudul community muna jin cewa ai bature shine mai tunani mai kwakwalwar tunani mu ba mu da ita komai sai an mana mu dai kawai masu amfani da kaya ne ba mu iya samarwa ba to abinda kuma muka yi tunani shine akwai mutanen da yake su ne a lazy ba ma za su iya tunani su hasashe su gano me zai faru da shekara kaza ba kawai su kawai in suka samu biyan bukatun su ta yanzu kawai magana ta kare to irin wannan tunanin muke son mu dora mutane kaga cewa idan ba kai abu yanzu kana son hannun jarin ka ne a future saboda future ba lalle na nufin kai ba zaka mutu zaka bar succession shi ma zai mutu zai bar da zaka za a bar jikan ka kaga abin da kai na alkhairi a yanzu shi zaka tarar a gaba bacin ba kai ma ya amfani iyalanka da magabatanka to duk irin wannan tunanin muke son mu saka mutane akai su fuskanci cewa a society kowa yana da stake kowa yana da irin gudunmuwar da zai iya bayarwa wadda idan ya bada ita alhamdulillah za ga cewa ba za ka yi nadama ba kuma zai yana da wahala ga mutumin da yake taimakawa yana ci baya kuma za ka ga sai dai ka san ci gaba kala ne akwai wanda shi a fahimtar sa ya samu abin duniya ya tada kuɗi shine ci gaba wani kuma a ce yau ta sanadiyar sa wani maraya ya samu kaza yi amfana da kaza aka samu gari abu kaza wani shine burin ci gaban sa wani zai iya bayar duk abin da ya da shi kamar bature zai iya ɗaukar kuɗinsa a cikin kashi 10 ya bada kashi 90 ice a kai charity a taimaki marasa shi a taimaki mara gajiyayyu a taimaki mabukata bature wanda shi ba in ya jefa muna sa bai da lada amma kaga yana irin wani abubuwan ya kai a community ɗinka ka fara amma wani ɗan cikin community ɗinka na cewa a shi siyasa zai waye kaga ai jahilci ne gaskiya kwanaki wani yake ban labari wani abokinmu wani mutum ne dattijo ne ya girma kuma tsohon ma'aikacin gwamnati ne amma ya yi abubuwan alheri sosai to ya taho irin mutanen da ya samo aiki ma shi bai san adadinsu ba ya taho hanyar daga Abuja zai taho Zaria sai mota shi sai ta samu matsala a hanya to sai yake kokarin ya samu mota shi ya gaba ya bar direban shi kafin a gyara mota sai ya taho da ita kawai ya ga ana ta fakin da motoci ana su za su dauke shi to shi ne yake ta to shi ina ya san su wane ya ce ai yana aiki a guri kaza ne to ya aka yi ce ai kai ka samu shi kaga ya manta kawai ku kama ya kama to kaga shi yayi ne ba wai dan ya samu abun ba abun kuma ya same shi irin sa mutum daya a karamar hukumar Wudil Ibrahim Khalil shine mutumin da naga ya rasu amma mutane kuka suke so suke sai sun taba gawar sama ya ɗauki nauyin marayu ya ɗauki nauyin marasa ƙarfi ya ɗauki nauyin tsofaffi ya yi abubuwa na ban mamaki to amma yanzu garin kowa sai sa hannu a kayake ya shiga uku ya lalace tunda ya mutu shikenan komai ya ƙare to wannan ya ɗaya cikin abin da ya bamu ƙwarin gwiwa cewa dole wannan ya bamu wani ƙalubale ba ma ba duk wani shugaba cewa idan ba a samu wa community ɗin wani sustainable system ba da zai ɗore ba to nan gaba za a shiga uku a lalace ɗin kuwa kuma shi ma abin da isa abin nasa ya zama haka da a ce already akwai system din yana nan established ya zama cewa shi kawai supporting system din yake yi to in ya mutu za a yi takaitar rashin sa amma kuma already akwai system din da zai take kyana abin da ibani a ciki amma yanzu an ma rasa ya za a yi amma an ce akwai wani bawan Allah da ya dauki nauyin marayu amma ba mu sani ba to amma in bawan Allah ya dauke su shi ma kuma in ya mutu ya za a yi which means you still need to have the system da kake bukata ya ci gaba da tafiyar da wannan tsararrukan abubuwa
wannan gaskiya shine abubuwan da muka dauko wanda yake shine muradin mu kuma iya wuya za mu tsaya akan wannan insha Allah because ya da cikin values din da muka saka kana nuna mana radio wuce minti 3 ba. Malam Muhammad Baranzu wani sako ne da kai ko kira zuwa ga matasa game da su yi koyi da irin wannan kungiya taku su ma inda ba su da irin ta su ga sun samar da ita su ma su tallafa domin a hada an ce wai hada karfi da karfe kowa ya taimaka wa inda yake domin a samu a gudu tare a tsira tare. Gaskiya kiran da nake so ne wa matasa shine a duk matsayin da ka samu kanka Allah ya yi maka wannan matsayin ka sa abu guda biyar ranka. Na farko a wannan matsayin da kake Allah kawai bai yi ka a banza ba, Allah ya ba wa littar banza ko me Allah ya baka akwai abin da za ka iya taimakawa wanda shi ilimi ne ko sana'ar ka ne ko na ba za ka iya ɗauka ka yi amfani da shi ka ciyar da wani gaba ka samu lada a nan ka samu lada a can kamar da kai magana na wannan mutumin shi bai yi ba baya ta nan ma zai samu amma me tun daga nan Allah ya fara saka mai abin na biyu kuma matashi sun cewar komai kankantar abin da yake da shi yake contributing it counts bai zama shi ya ganshi ba a zahiri maybe saboda kyakkyawan zuciyarsa ne yana abin yana ganin bai isa ba amma wannan abubuwan nan da yake yi suna da muhimmanci a rayuwar su kuma cewar duk matsayin ka kake akwai mutanen da suke kai suke kallo a rayuwa wannan yana cikin abin da ya dinga motivating dina idan zan yi wani abu ko misali during exams ko wani abu sai ga cewa akwai mutanen da suna nan duk lalacewa ta ni suke kallo a matsayin wani bigiran da jigo za su dogara da shi ko kuma wani wanda zai motivating ɗinsu to kullum ka sa a ranka cewar kai ba banza bane kana da muhimmanci a rayuwa kuma akwai mutanen da suke kallon ka kai ne role model ɗinsu wannan shine sakon ga matasa. To Malam Umar kuma bara zo wancan cikin yan sakani ko abin da sakon ka na karshe. To abin da kai zan ƙara kira ga matasa shine su sani cewa in suka lalace al'umma ta lalace in suka gyaru kuma akwai sare mai yawa cewa al'umma ta gyaru don haka su ne ya kamata su zo su karɓi responsibility na abubuwan da suke faruwa a community su zo su ba da gudunmawa domin a cicciɓa community nan inda ya kamata ya ci kuma duk inda muka samu kanmu mu sa a ramu cewa mu ɗan uwan juna ne kuma kyautawa juna zato wannan kawai shine abin da ya samu zama tsintsiya ɗaya al'umma ɗaya mu kawo jigarar mu ci gaba gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi. To muna godiya sosai da wannan girmamawa ta wannan ziyara da kuka amsa wannan gayyata da kuka amsa mana masu kallo duka nan zamu naɗe tabarma wannan shiri na dandalin matasa da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasararsu a bangaren rayuwa. Dandalin matasa shiri don matsaloli da magance su da kuma nuna fasararsu a bangaren rayuwa a Africa TV3.